Idan Allah ya sa ɗaya ko kuma duka daga cikin mahaifinka ko mahaifiyarka wani daga cikinsu yana da misali hawan jini hypertension, family history of hypertension, hawan jini, so ya kamata a ce kai ma ka je ka duba blood pressure ka. Akwai wanda yake tun da yake a rayuwarsa bai taɓa duba meye blood pressure ba, so ka je ka duba blood pressure ka duba ka gani sabida kana daga cikin masu high risk na hypertension, abin da ake cewa hawan jini kenan kafin ya zama late. Sabida akwai wani abu da hypertension wato hawan jini ana ce mai silent killer ne, wato duk lokacin da ya nuna symptoms, mutum yana da hawan jini ba ya ji a jikinsa misali a time da kake da hawan jinin, amma a lokacin da ya nuna symptoms ko kuma ya nuna alamu to an riga an samu, duk lokacin da hawan jini ya riga ya nuna alamu an riga an samu matsala. So idan kana da a cikin misali a cikin family history ɗinka da akwai hypertension, akwai wanda yake da hawan jini, so kana duba blood pressure ka regularly, misali kana duba yanayin lafiyanka sabida ka yi catching abin da wuri, a yi ƙoƙari a ɗauki mataki wanda yake da wuri. Duk lokacin da aka ce sai da hawan jini ya fara nuna alamu to an riga an samu matsala, to wanda yake da family history yana da high chance na kamuwa da hawan jini, kuma hawan jini shi ne root cause na cututtuka da yawa. Zan yi bayani a kan kuma sauran abubuwan da suke kawo hawan jini a bidiyoyi na gaba, sannan a yi sharing wannan bidiyo sabida zai iya ceto rayuwar wani.